sauri a gama ko? Kar zai ki gama. Ai sauri a gama. Ayi wanke-wanken nan. Ba zai yiwu ba wallahi tallahi. A ajiye mu wanke tsibi guda da bi. Ba zai yiwu ba. Subhana, a'udhu billahi. Helele! Lafiya? Iskanci take yi. Da maza ba kin hana mu iskanci da maza ba? Wallahi tana can. Tana can. Shi yasa na ta wani bacci. Barbadaddiya. Kin zuba? Ba a bar abun faɗe. Wai san bayan abin da uwa ta yau kafin a shigo gidan malam. Za a bar mana abun faɗe. Wallahi za su zo su same ni a cikin gidan nan. Ni da ita ne wallahi. Za su zo su same ni. Aikin banza aikin wofi. Mutanen banza mutanen wofi. Assalamu alaikum. Sallama uwar ki kike yi munafuka? Sallama uwar ki kike yi? Shaki ya bara mutunci. Mu za ki ji abin faɗe a garin nan? Mu za ki mai ɗan iska ki kuma ɗan gaba da fatiya. ƴar iska mara mutunci. Kin yi tsatsaran da ido. Kin tsatsaran da ido. Dan uwar ki. Ni za ki ma shakiya? Wallahi da ni kuke zance. Da ni kuke zancen unguwan nan. Da ni kuke zance a garin nan. Wallahi malamin zai shigo ya same ni. Shiga mu je yan lele. Mu shiga daki yan lele. Ta da banza mu tare mu. Sannu. Iye ba shakka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Munafika ki na babbiya. An koyo munafurci an gado munafurci. Kina kataran mahaifiyarki ko? Kina kataran mahaifiyarki. Da kike cewa za ta sami lafiya da kike bada lafiya? Allah shi yake bada lafiya. Ita ba munafurci ne. Da kutun gwila munafurci ne na san komai wallahi. In za ki tashi gara ki tashi ki san me kike ciki. Wallahi tallahi. Ke kuma ni da ki au sannu ye mara kunya in kika sake magana wallahi sai na fasa miki baki. Aikin banza aikin wofi. Mara kunya banza mara kunya wofi. Kina kataran mahaifiyarki ba za ki tashi ki min aiki ba? Kina zaune kin mai da ni baiwa? Waye bawanki? Ba za ki tashi ki abin da ya dace ba? Wallahi ni da ku ne a cikin gidan na ishe ku riga da wando. Kuma zai da isa ni. Ki tashi ki zo ki aiki. Aikin banza aikin wofi. Ke kuma wallahi ni da kike a gidan nan. Ni da kike a gidan nan. Wallahi ni da kike a gidan nan. Ba ki da wani abu sai muna barci. Kin cika guri ba za ki tashi ba. Ke kuma na ce ki tashi. Wallahi na ce kar da ki yadda in dawo in tadda ke a gurin nan. Wallahi za ki gamu da ni. Ki haƙuri. Ki ƙara yin haƙuri ba komai. Ciwo ai ba mutuwa ba ne. Ki haƙuri. Kar ki biye mata. Ki rabu da ita duk abin da za ta yi. Ki mata abin da take so. Umma wai me yasa baba ba zai kai ki asibiti ba? Kullum kina shan maganin nan ban ga wani canji a tattare da ki. Amira,
Babanki bai da laifi, ba na son ki ga laifin mahaifinki, kuma na tabbata idan yana da shi zai kai ni asibiti. Kuma ma ai rashin lafiya, ko da an kai ni asibitin, sai ki ga an waye gari kin dawo gidan nan babu ni. Haka kuma idan ina cikin gidan nan, idan Allah ya so ɗauke ni zai ɗauke ni. Zai zo ya wuce kaman ba a yi ba. Kuma ai rashin lafiya haka yake. Wata rana za ki ga kaman ban taɓa yin rashin lafiyan ba. Shi cuta dama haka yake. Amira, ina son ki ƙara yin haƙuri akan wanda kike yi. Musamman ma akan abokiyar zamata. Ba na son a ce kin canza mata. Ba na son naga kin canza musu ko kaɗan. Kina ji? Ki ɗauki Sadiya tamkar wanda kuka fita ciki ɗaya. Abokiyar zamata, ki ɗauki ta tamkar ita ta haife ki. Ki yi la'akarin ko da wata rana babu ita za ta rene ki. Ba na son da rana ɗaya ki canza musu. Ba na son ki sauka daga tarbar da na ɗaura ki a kai. Umma, amma ki ga Sadiya ko a hanya muka haɗu da ita kaman bata sanni ba. Amira kenan. Ki haƙuri. ‘Yar uwarki ce, babu yanda zaki. Mahaifi ki rinƙa yin haƙuri komai, ki rinƙa bin a hankali. Komai na duniya mai wucewa ne zai wuce. Mahaifinki kuma ina son ki rinƙa masa addu'a a koda yaushe, ki ci gaba da mishi addu'a. Kin ji? A gode. Allah ya miki albarka. Amin. Amira. To ya za a ce? Allah ki taimaka ki zo ki ɗebo mana ruwa, kin ji ko? Tunda Allah sa ta sha magani ai za ta tashi. To. Kin ga gidan kamas babu ruwa ko ina ya bushe, ba ruwan da za a ɗan ɗora sanwa. Ki kokari Amira ki zo ki ɗebo mana ruwan nan. Ta riga ta sha magani za ta tashi. Ki zo ki ɗau tulu. Sadiya lele. Ki tashi, ita za ta zauna sai ta kula da ita kafin ki dawo. Zo ki zauna ki kula da ita. Sauri, ɗau tulun ki je ki ɗebo mana ruwa, ba mu da ruwa a cikin gida. Ke kuma ki kula da ita. A ba yake tafiya kamar ƙwai ya fashe miki a ciki ne. A'a! Ta jiya. Ba za ki kula da ita. A shakka. Kar ba a ce ta mutu. Wai ana shigo. Ayo na shiga uku na umma ki tashi. Umma ki tashi kai ki tafi ki banni. Wai Amira ba haƙuri ake yi ba, haƙuri zaki. Wai umma ki tashi. Haƙuri zaki. Umma ki tashi, wai na shiga uku na. Umma ki tashi. Umma ki tashi. Ba kuka zaki ba Allah. Yau rana ce ta addu'a. Ranar kuka ta ƙare tsakanin ke da mahaifi. Wai na shiga uku.
Ashe Ayuba har yanzu ya girma amma bai mallaki hankalin kansa ba. Ya ga hankali da ma Ayuba, ai sai a hankali. Allah ya sauke. Amin. A ce mutum duk magana da zaka yi ba za ka san me za ka gaya mutum ba.